kullum muna faɗa kuma za mu ci gaba da faɗa. Ba mu iya ba, ba mu san yadda ake yi ba, koya muke. Duk inda aka ji mun yi kuskure, ƙofar mu a buɗe take hankai. A kawo mana gyara da shawara za mu ɗauka. Za mu ɗauka, ba wanda aka haifa da iyawa. Kowa a duniya yake koya kuma insha Allahu a yau da gobe a hankali Allah ya sa mu cimma nasara. Allah ya ƙara mana kwanciyar hankali da azama da al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka iya mana da iyawarka. Allah ka ƙara mana ƙaunar sayyidina Rasulullahi. ƴan matanmu da zawarawan mu Allah ya kama zaje na gari. Allah ya kasu inda za su huta ba inda za su tagayyara ba. Iyayenmu da malamanmu Allah ka saka musu da alkhairi. Waɗanda suka rasu Allah ka yi musu gafara. Allah ka mai da kabarin sarauda mai riyadul janna. Mu kuma ta mu tazo Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Allah ya sa mu tafi a masoya sayyidina Rasulullahi. Allah ubangiji kada mu daga azabar kabari. Allah ya kada mu daga azabar jahannama. Allah ya sa mu a cikin bayan da yake yanta a wani watan Ramadana. Ubangiji marasa lafiya na gida da na asibiti Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah ka ƙara mana. Allah ka iya mana da iyawarka. Allah ka zama gatan mu. Allah ka zama gatan mu. Duk abin da fi ƙarfin mu Allah ka zama gatan mu. Allah ka fi ƙarfin sa. Ba mu da tsini ba mu da dabara Allah sai abin da ka tsara mana. Allah da kai muka dogara. Allah ka ƙara mana ƙaunar manzon Allah. Allah ka yi sabar ziyara su babu yankewa. Allah ka ƙara mana ahlul baiti dan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. بجاه اللهم صل على سيدنا محمد السابق إلى الخلق نوره ورحمة للعالمين زهوره عدد من مضى من خلقك ومن بقي ومن سعيد منه ومن شقي صلاة تستقلق الأدوات تهي وبالهدي صلاة لا غاية لها ولا منتهى ولا إباء الصلاة بما تنبيدا ومكوى على آله وصحبه تسليما مثل ذلك. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا حبيب الله. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك وعلى أصحابك يا أكرم الخلق عند الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام. Firin ya lamaruzu fajin lamaruzu arna tuba baba ake ce masa ma lamaruzu kenan. Allah ubangiji ya ƙara masa nauyin ƙasa. Yana ji da izza a lokacin da yake kan buwayan mulkinsa shi lamaruzu. Yana ji da kansa lamaruzu shi na ganin shi ya buwaya, yana da kuɗi, yana da mayaƙa, yana da ƙarfi, yana ganin shi ya fi ƙarfin komai. Da Allah ta shina masa ƙahariyarsa sai ya turo masa sauro mafi ƙanƙanta a cikin halitta wanda sauro wani zuma ba lallai kula da shi ba. Sai Allah ya bijiro masa da sauran sai ya zo shiga cikin hancin lamaruzu, ya shiga cikin ƙwaƙwalwar lamaruzu, ya birkita wa lamaruzu rayuwarsa gaba ɗaya har sai da wannan sauro ya ajalin lamaruzu wanda yake ganin shi ai ba wanda ya isa, yana da mayaƙa, yana da ƙarfi, yana da dukiya, yana da sarauta, amma sai gashi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya je sama ya gana da ubangijinmu mai tsarki ya karɓo mana sallah. Lokacin da manzon Allah ya dawo a dare ɗaya aka yi komai. Bayan manzon Allah ya dawo da safe yake gaya wa kafirai labarin Isra'i da Mi'raji, yake gaya musu abubuwan da suka faru. Sai suke so su ƙura manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai suke cewa ya sayyidina Rasulullahi to ya gaya musu yaya Baitul Maqdis take, ya gaya musu yadda take da izgilinsu. Sai ubangiji yasa aka ɗauko Baitul Maqdis aka ɗauko majikinta aka kawo gaban manzon Allah, yana kallon ta ne musu bayaninta. Sun ji kuma sun san hakan take amma ba su saduda ba. Sai suka ƙara cewa manzon Allah to ya labarin fatakensu suna ina, ya gaya musu ina fatakensu suke kuma yaushe za su dawo. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya musu inda fatakensu suke kuma ya gaya musu yaushe za su dawo. Da ya gaya musu sai suka tashi daga gaban manzon Allah, suna tashi suka zo sayyidina Abubakar, suka je gurinsa suna dariya suna izgili, suka ce sayyidina Abubakar ka ji abin da abokinka ya faɗa? Sai ya ce wasu ce sayyidina Rasulullahi ai ya ce ya je Isra'i, ai yayi kaza yayi kaza yayi kaza yayi kaza, wato ba su yadda ba kenan. Suna gama gaya sayyidina Abubakar sai ce waye shi ya gaya muku? Sai suka ce, sai ce wallahi tallahi gaskiya ne sallallahu alaihi wasallam. To abin da ake nuna mana anan shine shi gaya masa da suka yi suka ci daga bakin sayyidina Rasulullahi, su an gaya musu gashi sun ga gaskiyar aka gaya musu, amma suna izgili, ya zama musu abin dariya, abin izgili, abin karyatawa. Gashi kuma sun san gaskiya ce amma su a wurin su zama musu bata ne a wurin su. Amma shi sayyidina Abubakar da yake mumini ne shi ya san muhimmancin soyayya da kuma ya san gaskiyar Annabi Muhammad, sai ya ce wannan gaskiya ne. Sai abin ya ƙara masa
shauki, ya ƙara masa imani, ya ƙara masa tabbatar da cewa annabi Muhammad gaskiya ne. Abin sai ya ƙara masa imani da nutsuwa. Duk lokacin da aka zo a gaya mumini wani abu, kissa daga Ubangiji ko wani misali daga Allah yake, yana ƙara mumini imani da tsoron Allah. Amma shi kafiri fajiri sai dai ya ƙara masa izgili, ya ƙara masa ɓata, ya ƙara ma'ana dai kamar ana ƙara masa hauka ne. Sai dai ya ƙara ganin kamar shi wani abin ai ɓata lokaci ne ko kuma shirme ne, ya ƙara shiga dawa. Amma shi mumini sai dai ya ƙara samun nutsuwa da ƙarfin gwiwa da tsoron Allah. A duk lokacin da aka ce ga wani abu daga Ubangiji yake, shi mumini na gaskiya, wannan abu sai dai ya ƙara masa tsoron Allah da gaskata Ubangiji. Amma shi fajiri sai dai ya ƙara halakar da shi, ya ƙara izgili akan wani al'amarin. Sannan kuma abin da ake so a ƙara gaya mana a wani al'amarin shine duk lokacin da aka kawo mumini wani aya ko wani misali abin da ya shafi Ubangiji, sai dai ya ƙara masa imani, ya ƙara masa ƙarfin gwiwa, ya ƙara masa kaɗaita Ubangiji. Amma shi kafiri sai dai ya ƙara kangarar da shi, sai dai ya ƙara kangarar masa da zuciya, ya ƙara sa shi ya kuma shiga dawa saboda ba shi da rabu. Allah ka raba mana rashin rabu. Allah ka ƙara mana ƙaunar sayyidina Rasulullahi. Ta gaske ba ta da'awa ba. Kafiri ne da maruzu fajiri, da maruzu arna tuba ba ake ce masa ba, da maruzu kenan. Allah Ubangiji ya ƙara masa nauyin ƙasa. Yana ji da izza a lokacin da yake kan buwayan mulkinsa shi lamaruzu. Yana ji da kansa lamaruzu, shi na ganin shi ya buwaya, yana da kuɗi, yana da mayaƙa, yana da ƙarfi, yana ganin shi ya fi ƙarfin komai. Da Allah ta shuna masa ƙahariyarsa sai ya turo masa sauro mafi ƙanƙanta a cikin halitta, wanda sauro wani zuma ba lallai ka kula da shi ba. Sai Allah ya bijiro masa da sauran, sai ya zo shiga cikin hancin lamaruzu, ya shiga cikin ƙwaƙwalwar lamaruzu, ya birkita wa lamaruzu rayuwarsa gaba ɗaya har sai da wannan sauro ya ajalin lamaruzu, wanda yake ganin shi ai ba wanda ya isa, yana da mayaƙa, yana da ƙarfi, yana da dukiya, yana da sarauta, amma sai gashi